sani ba, shi yasa na ce tilas kowa ya bi shi. Yana ba wasa ne ba, shi yasa na ce tilas kowa ya bi shi. Ba gurin da nan je ba wajen makaki ba, shi zai wadatan da komai. Na bukata a bayan yaban ma'aikina an gane ni layin jaramai karamar da jan baya a rera baitukan sarki kan hakan ilahu kan komai kai ne kake ikon komai ba maka kishiya da komai kai ka tsara mun da hagare mi ya zabo dole ba dan yi ga kowa tilas ne ya bi shi. Ya da haba wasa ne shi yasa na ce tilas kowa ya bi shi. Ya yi lema da huwa ta kalikan nuru sallalatin sabati rabu samu ka taka kirkiro salatin da ba kamar ya duk salatai. Ya yi lawuyinka kirkiro salatin kaiwa rasul mai kyawun zati ali ka sanyo wa salati har sahabi rabbin zati rabbu sada dukkan masoyan rasulina da wanda nake rera baituka na gare shi. Assalamu alaika iyakar rage ta hadi hanyar yantuwa ga dukan bayi. Assalamu alaika ajalin duka barna shine wanda ya zo da sauyi. Assalamu alaika tilasa bi ka sarki na kai kadai ka zama abun koyi. Assalamu alaika kure layi, assalamu alaika gadar bayi, assalamu alaika mamun sahibin sirri kai ne akwatin Allah ma'ajiyar shi. Ya da haba wasa ne ba, shi yasa na ce tilas kowa ya yi shi. Yawwa ka so da aka bi shi babu juyawa a haka ba mai yi mayawa. In dai ka bar da hakuwa teku za ka mutu da kishin ruwa za ka kushewa. Kai abin da ke a gaban ka ka kyale mai zagi in ka koshi bai sama yunwa. So ka ba hanya mai kullewa mai biyar ta baya kokawa. Kar ka kama gaibu ka taho ga adalin sarki za ka sha kuna in kai tsautsayi ka bar shi. Mai rayuwar da ba an ligibula wannan shi ake kira babban baho. Ya daura kansa irin dauri na goro ya jefa kai ne a cikin sanho. In yayo sake sauran ma da za yi je kiwo zai ci kasuwa tare da shaho. Ga mai tarewa aka je hoho dauri cike tsinin kaho. Mai tare wuya domin kar ta kara sogonmu in ka bi shi fodar har rabu kalike shi. Ya da haba wasa ne shi yasa na ce tilas kowa ya bi shi. Matsayin shi babu kamata yawun ilahu sai ka je gare shi za ka gane. Wannan yasa ya zama arrahimu bayi shi mai karin jin kai ne. Inda kana san tabbas ko garanti ka bada babu mai jama kunne. In ka bi shi za ka zamo tsauni wanda bai yiwa a ce ado ne. Za ka zama tamkar inuwa ba ka kunno amma fa sai ka so daha ka bi shi. Hayya babu tuna wasa dan bai kama da wasa ba
hanyarsa babu nisa komansa shi ba batu na zurfi me babu kowa hangensa baya dannewa shi baya yin karfi gata wajen dukkan sufi mai darajo shafi mai takaita nisa ya zamo garib ba wahala sai shi kadai daukakar yan kurai shi ya da ba wasa ba shi yasa na ce tilas kowa ya bi shi sana zan majajirtacce a lamarin ka himma da dai ni kara mun kaimi Allah ya kalamai je ba a kunnuwan kaunu dandano siyo janye lami yan hobu sami kaifi a fagen yaƙi a cire duk wani linzami mamu a bayan limami inda da ba ma san komi zan dakata karo mun abin rubutawa in ji taushin baiti in zana yi shi ya da ba wasa ne ba shi yasa na ce